ko kaninka ne yanzu da kuke uwa ɗaya uba ɗaya kuke uba ɗaya kuke uwa ɗaya, in ya saki mace zaka aura? Ko wanka da kuke uba ɗaya ko uwa ɗaya uba ɗaya ko uwa ɗaya, in ya saki mace zaka aura? A musulunci a al'ada fa da zamantakewa ta yiwa ma ya ce wato dama kai kake hude mata kunni, wani ma zai dama can kuna soyayya ba sai da ya sake ta ka ganta kake so ba. To shi yasa wani abin halal ne, amma saboda zai tada ƙura sai ka ga cewa an kasa yin sa. To haka nan ƙanin babanka da wan babanka da ƙanin babanka da wan babanka, duk waɗannan suka saki mace zaka iya aura. Kai ma ka saki mace wan babanka, ƙanin babanka da suke uwa ɗaya ko uba ɗaya ko uwa ɗaya uba ɗaya, wan babanka da ƙanin babanka da suke uwa ɗaya da babanka ko uba ɗaya ko uwa ɗaya uba ɗaya da babanka, duk waɗannan in suka auri mace suka saki zaka iya aura, kai ma ka saki za su iya aura. Wanda a duniya in ya saki mace ba za ka aura ba mutum biyu ne kacal, shine babanka da ɗanka. Babanka in ya auri mace, wala tankihu ma nakaha aba'ukum minan nisa'i illa ma qad salam. Shi ko baban naka ya shigar da kakanka, tunda shi haifi babanka. Amma wani kanin babanka wan babanka waɗannan duk ba sa cikin wannan lissafin. Wani kanin babanka wan babanka duk ba sa cikin wannan lissafin. Amma wanda ya haife ka fito daga tsatsansa, to shi wannan ya saki mace ba za ka aura ba. Haka ɗanka da ya fito daga tsatsanka, in ya saki mace ba ka aura ba. Amma za ku iya zuwa zance tare. An ga wata bazawara ka ce wa ɗanka zo mu je kai, in ta zaɓe ka a yi da kai, in ta zaɓe ni a yi da ni. Ka ci kwalliya ci kwalliya. Daga ce to kin gani ɗana ne ni kuma babansa ne. Kuma duk neman aure muke, kuma duk mun ganci, kuma duk muna so. Da haka yanzu sai ki duba tsohon kike so akwai kuɗi, in yaro kike so akwai ƙuruciya, sai ki zaɓa. In ta zaɓi uban sai ɗan ya haƙura, yanzu ta zama babarsa. In ta zaɓi ɗan kuma sai uban ya haƙura, yanzu ta zama surukarsa. To kaga duk waɗannan abubuwa hukunce-hukunce ne da akwai su a musulunci, amma wajen aikata su ba sa aikatuwa saboda nauyin da ake ji. Kai ko maƙoci da maƙoci, kai aboki da aboki ma, na yi kes ɗin aboki da aboki da ɗaya abokin ya saki mata, ɗaya abokin ya aura, sai da abin ya zama gaba, ya zama rigima. Akwai kuma wanda ma za a yi ni na hana, saboda abokan sun taso tare suka yi ƙuruciya, tare suka girma, tare suka yi karatu, kuma daga baya shi wannan ya rabu da matarsa, kuma ta ce tana son abokin ya kawo ta guri na cewa ai ta ce masa ai ba haram bane, ni ma nace ai ba haram bane, amma shawara zan ba